Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka ce za mu tafi tare da ku a cikin wannan bidiyo mai albarka cikin abin da zai koyar mana bayanai a cikin sanin ka'idojin nahawu a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kamar yadda muke muku bayani, insha Allah za ku ringa samun karatutukan mu a cikin wannan bidiyo mai albarka a wannan tasha mai albarka mai suna Abun Yas TV. Mu je mu fara bidiyon ku ga yadda abin zai kasance. Abinda ake so mutum ya fara sani a cikin ilimin nahawu shine ya san abinda ake nufi da alkalima. Mene alkalima ita ce wacce kowane irin harshe na duniya yake magana a ƙarƙashin alkalimat. Kowane yare na duniya yana magana ne a ƙarƙashin alkalimat. Wani abubuwa ne wanda su ne ake kira kalmomi. Na farko malamai suka ce ita kalaban kalma, yadda kalma tana rabu a ka'idar magana da harshen larabci. Mene rabe-raben kalma? Ita ce alkalimatu salasatu aqsam. Kalma ta kasu kashi uku. Akwai abin da ake cewa alkalima, ma'ana rabe-raben kalma shine tana da rabe-rabe guda uku. Mene za mu so mu san mene abin da ake nufi da rabe-raben kalma? Kalima abubuwa guda uku su ne alkalima. Akwai ismun, akwai fi'ilun, akwai harafu. To yanzu za mu so mu san me ake nufi da ism, me ake nufi da fi'ilun, me ake nufi da harfu. Idan an ce ism shine suna, idan an ce fi'ilun shine aiki, idan an ce harfun shine harfi. Duk yaren duniya ba ma yaren larabci ba, kowane irin yare yana magana ne a ƙarƙashin wannan kalmomi guda uku. Akwai suna, akwai aiki, akwai harfi. Duk abin da ka gani idan ba suna bane sunansa aiki, idan ba aiki bane sunansa harafi. To ta yara mu gane al-ism. Bara mu dauki na farko, number 1 shine suna mai magana akan kullu lafzin. Al-ism kullu lafzin yusamma bihi, abin da ake yi da suna dukkan lafazin da ake ambaton wasu abubuwa da shi, kamar me bihi al-insan aw hayawan أو نبات أي شيء آخر. dukkan wani abu wanda ake ambaton mutum da shi ana ce mara suna. Misali kamar ka ce Muhammad, Ibrahim, Musa. Dukkan sunan mutum ana ce mara ism ko wakilin suna wanda yake wakiltar mutum. Misali kamar ka ce Fallahu manomi, ko kuma ka ce Banna'u magina ko magini. Ka gane ko? Dukkan wani abu wanda ake ambaton mutum da shi ana kiransa suna. Imma suna ne na zahiri, imma kuma suna ne na ainihin wakilin suna. Ko ka ce huwa, shi ma sunan mutum ne, ko hum sunan mutane ne, ko hiya sunan mutum ne. A gane ko? Ko huma sunan mutum ne. Mun gane ko? Ko hunna shi ma duka wakilan suna ne wanda suke wakilta. Ko kuma ka ce anta damirul mukhatab, ko kuma ka ce anti. Duka dai waɗannan suna zama wakilan suna. Ko antum duka wannan ana kiran su sunaye ne, sunan da ake ambaton mutum da shi, ko wakilin suna wanda yake a matsayin sunan mutum. To na biyu kuma shine sunan da ake ambaton dabbobi da shi. Misali kamar ka ce shatun, shi ma sunan dabba ne. Jamalun sunan dabba ne. Himarun sunan dabba ne. Hiswanun sunan dabba ne. To wannan duka ana kiransu sunaye saboda sun zama ainihin sunaye ne daga cikin sunayen dabbobi. Auna bat na uku shi ne nabat, kamar ka ce sha'irun. Mun gane ko? Ka ce urdun. Mun gane ko? Kamar ka ce kamhun.
kamihun, duka wannan sunaye ne na nabat, tsirai abin da yake tsirowa a ƙasa daga ciyawoyi zuwa bishiyoyi, duka wakilan su mana sunaye ne na abin da ake cewa abin da yake tsirowa a ƙasa. Ko ayi shay'in akar shine shay'un min al-ma'ani, abubuwa na ma'ani kamar nurun, daga wakilin suna ne na haske. Kamar mu ce ko zulumat, mun gane ko kuma ka ce zillun, ko ka ce akwai sifa, ita ma sifa suna ce wacce ake sifanta wani abu da ita. Kamar a ce rahimun, kamar a ce karimun, kamar a ce bakhilun, duka wannan bakhilun, duka wannan ko jamilun, sifofi ne amma kuma dukkaninsu sunaye ne. Dukan abin da aka ambaci mutum da shi, ko aka ambaci dabobi, ko aka ambaci daskararrun abubuwa wanda ba sa iya motsi, kamar a ce su gini da sauransu, su mota, sayyaratun, sakinatun, duka dai duk abin da baya iya motsawa ana kiransa suna daga cikin jamadat, irin su hajarun da sauransu, su shajarun, duka wa'annan jamadat ne. Sai mu ɗauki kuma na biyu shine al-fa'ilu, ko mu ce fa'ilun, fa'ilun shi kuma ya kasu kashi uku, kamar haka gashi. Akwai madi, fi'il madi, akwai mudari'un, akwai amr, fi'il amrin, akwai mudari', akwai fi'il madi, akwai fi'il mudari', akwai fi'il amr. Menene fi'il madi? Fi'il madi shine aikin da aka yi shi ya wuce, aikin da aka yi shi ya wuce a baya, aikin da an yi shi ya wuce a baya. Me fi'il mudari shine aikin da ake yi yanzu ake yin sa, ko kuma za a yi a gaba. Me fi'il amr shine fi'ilin da ake ba da umarni cikin aikata shi. Fi'il madi an yi an gama, fi'il amr yanzu ake, mudari yanzu ake ko a gaba, fi'il amr kuma wanda ake ba da umarni cikin yasa. Kamar a ce yayi karatu, yana karatu, karatu, kaga wannan yayi an gama, wannan ana yi ko kuma za a yi, ko kuma ana baka umarni ka yi. Kaga mu dawo ba da alamomin da ake gane mai da shi, ake gane suna, da alamomin da in an ga suna za a gane shi a ko'ina, da kuma alamomin da idan an ga aiki za a gane cewa wannan aiki an yi shi a baya ya wuce, wannan aikin yanzu ake yi, wannan aiki kuma umarni ake bayarwa. Na uku kuma shine harafi. Mun ga suna, mun san shi, abinda ake ambaton dukkan wasu abin amfani da abubuwan da suke a cikin duniya, ya ta kanta duniya ɗin suna ne. To so mun ga aiki, mun ga rabar-rabarsa, an ce aiki shine abin da ya faru a baya, ko abin da yake faruwa kamar mu yanzu da muke wannan karatu, ko kuma abin da ake ba mutum umarni da ya aikata, shi ake kira da aiki, madi, mudari, amr. To sai kuma harafi shine cikon na uku, shine al-harfu. Shi harafi ba shi da wata alama wacce za a ce ana gane shi, amma za a ba da misali wanda da wannan misalin za a san harafi. Misali, dukkan abin da ba zai ba da ma'ana ba shi kadai idan aka faɗe shi, duk abin da baya shi da wata ma'ana idan an faɗe shi sai an gwama shi a cikin jumla, shi ake kira da harafi. Misali, kamar ka ce ala, ko ka ce ila, ko ka ce hal, ko ka ce fi, mun gane ko ka ce an, ko ka ce min, mun gane ko yawa, ko kuma ka ce li, duka wannan harafi ne. Misali, kamar ka ce alallah, ilallah, hal antum ko fillah, ko kuma ka ce an albayti, min albayti lillahi. Kaga duka wannan haruffa ne waɗanda ba su da ma'ana su kadai sai an jingina su a cikin jumla.
sannan za su ba da ma'ana. Wannan shine a takaicin abin da muke so mu fahimta. Dole ne karatu sai ya kula da abin da ake cewa alkalima. Ita wannan kalma ita ce muke bayanin ta filla ta kasu kashi uku. Akwai abin da ake cewa al-ism. Ism kamar yadda muke bayani abin da ake ambaton mutane, dabbobi, jamadatu da dukkan wani abu da sunansa ko wakilin sunansa ko ismul ishara ko kuma abin da yake wakiltar suna. Mun gane shi ake cewa suna. Sannan aiki shine aikin da yake nuni cikin abin da ya faru a baya ko abin da yake faruwa yanzu ko abin da ake ba mutum umarni cikin aikata shi. Sannan harafi shine abin da ba shi da wata ma'ana a zahiri cikin karan kansa sai an haɗa shi da wata jumla, ma'ana sai an haɗa shi da fi'ili ko an haɗa shi da suna sannan ya bada ma'anarsa, shi ake kira da harafi. To yanzu darasin mu na gaba kuma za mu san da wani alama ake gane suna, da wace alama kuma ake gane aiki na baya ko na yanzu ko kuma na umarni. Wassalamu alaikum warahmatullahi